Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kowa da ke tare da mu a wannan channel, insha Allah yau dan karɓa tambayoyi kaɗan daga 'yan uwa suka yi min a cikin group, saboda akwai wani group na WhatsApp bayan wannan channel ta YouTube. To tambayoyi da 'yan uwa suke yi shine dangane wai da kuɗi da ake cewa ana amsa a likita a hannun mara lafiya, ko haka ne ko a'a. Hakika akwai waɗansu daga cikin likitoci da suke da wannan aƙida ta idan ba wannan kuɗaɗe suka amsa a hannun mara lafiya ba to su bukatun su ne biya ba. Waɗansu kuma ba haka bane, waɗansu gaskiya abin da ake biyan su ya ishe su, waɗansu kuma duk da cewa da ake biyan su ya ishe su ba, amma da shi suke haƙuri. Amma mafi yawanci yake sa mutane suna amsa wayannan kuɗaɗe shine abinda ake biyan su nan ne baya isa su, suke kasa haƙuri har ya kai wajen su amshi kuɗi wajen mara lafiya, abinda ke ba daidai ba. Dalili haka ne ana karɓa, amma likita idan ka zo kilas kinka ne sai ka biya kuɗin shiga likita, kamar kuɗin resi ko na kayya, wani shi dole ne sai ka biya. In yaro ƙarami ne, wani bi ma'aikanta suna ɗan mana ƙarya cewa ba a biya, kuma amma wani bi kuma bayan sun ce ba a biya kuma daga baya sai su ɗan saɓa alƙawari, tunda ba su kama mutane kayan da ya kamata a likita, bayan sun ce kuma ba a biya. Kenan matsaloli ne wanda suke gaskiya suna ɗansan bincike sosai. Insha Allah wannan tambayoyi ne wanda suke da muhimmanci sosai, zan biya su ɗaya bayan ɗaya. Insha Allah zan yi bayani sosai a kai, da guda kowace tambaya zan mata bidiyo na ta kanta. Insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kasance a tare da mu insha Allah kowane lokaci, kuma a ba mu like, a yi abu ne a shankin saboda samun mutane da yawa insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sai kun sake shi da gare ni insha Allah, muna tare.